ambatansa daɗi, yabansa daɗi, gashi yana da faɗi. Ambatan shi daɗi, yaban shi daɗi, gashi yana da faɗi. Ilahu kai na sa farko a cikin duka lamarina, kai ne ka yi mutum kai aljan sannan ka ba su suna. Ilahu ba ka ɗako mata balle guri na kwana, kai ɗaya ake ta yi wa bauta babu dare babu rana. Ilahu dangwani na ka shiga lamurana, yabo nake ta so in yi mara annabi yana da daɗi. Ya san annabi daɗi, ambatan shi daɗi, yaban shi daɗi, gashi yana da faɗi. Salatuka kanin kamara dadi a gare shahadi, shugaban halitta ka shine abin muradi, wanda ka ba wa sirrin laulaka Ahmadu Fardi. Rabbu ka dawwamar da salatin har duniya ta faɗi, a salatin asa faɗi mata gata ga mata, sanya asahabu har duka auliya duka sun yi taɗi. Gashi yana da faɗi. Assalamu alaika rasulillah, da kai nake nishadi. Assalamu alaika abin ƙauna, a kai nake zumuɗi. Assalam ala wanda akan sarabu ke mai da raddi. Assalam ala namijin gaske mai kauda masu kaudi. Salam ala habibi, salam ala abun bi, salam ala nabi, makuran dukkanin nishadi. Makurar kurewar kowa kai ne ka tara komai, harshe dai na motsi zan faɗi wanda ya kure kalamai. Mai rabbana da bai, mai rabban dukkanin mukamai, annabin da shi ɗai ya zo kowa ya sallama mai, to duka mu durkusa mai, Allah ya liddufa mai. Wuta ta makiyansa, aljanna mu ne za mu ji daɗi. Yaban shi daɗi, gashi yana da faɗi. Sanka ne ya zamgar kowa gare ni muradil kulli, ambatanka ne lazimi gare ni a kowane hali. Tawassali da sunayenka yana ware dukan kulli. Annabi ina da kai, ina wani ɗa da zai zo ya yi mini gwalli. Na rike ka dalili, annabi ka yarda in yi kwalli. Da ganin ka ainihin muradi ranar na ƙura daɗi. Can dare da rana dai bangan kaɗai ciki ba, buri na Madina annaba ai ba zan ki faɗa ba. Nabi da ka kira ni zan zo, ko jirgi ma ba zan jira ba. Ruhi baya a tare da ni, ko biza ma ban riƙa ba, dan na san ina da kai ni Umar daraja
daga na shigo madina an kura daɗi na ya shugaba